Hauka yanke mana wuta. Wata nawa muna bin su basu biya mu ba. Amma na ga ai bai kamata a ce kawai daga zuwan mu hau mu yanke musu wuta ba. Ai ya kamata a ce a kunkwasa musu in suka fito in basu bada ba ai a yanke ba. Wata nawa muke bin su? Mu yanke wutan nan kawai. Kuma fa haka ne. Kana ganin yanzu mu yanke din kawai ba mu. Kawai mu yanke. Kai! Malam! Mala ina. Haba dan Allah. Mala ina. Ya hakuri mana. Za ka yanke wuta kawai. Ba bayani. Ba bayani wata nawa ake bin ku kun biya ne? To amma a dokar musulunci sai a buga min gida. A ce ka fito za a yanke wuta. Ka san Allah ka biyan mu kuɗin wuta? Hauka yanke mun wuta. Ya hakuri ban Allah. Ai boye ka ji oga wallahi in bai biya kuɗin ba wani hakurin da zamu yi in dai baka biya kuɗin nan ba yankewa kawai zamu yi baba. Banda ko sisi na ran da Allah. Baka da ko sisi? Ka je ka yi aiki. Baka da ko sisi? Kana da abun kuɗi to ai. Kamar ya? Ka ɗauka ka gaishe kasuwa ka biya mu kuɗin mu. To gidan zan jinginan ba kuɗin wuta koko. Ban Allah. Ka jingina ya akwai dillalai a ƙauye. Ka jinginan musu da shi ka biya mu kuɗin mu. Baba mu ko gidan za ku sai